Na gida ka yi haƙuri mana wannan yaranka ne kake shi zaka yi na ka yi haƙuri dana ne ya haƙuri mana ya haƙuri ya shi me ya dame ni ɗan iskan malam sake ni ga kama kai me gida ba ɗan ka bane kake shi zaka yi ne ko me yasa ku munafukai ne ina kake shi ma dana ne kai jahili ne kai wawa Gida me yasa kake dukan mun dana ne? Danka ne? Dana ne mana. In kana san shi me yasa kake dukan shi? Bari kare. Ni tsoho ne. Wallahi ga ina kakkarya kada kare dan naka. Ban za tsohon banza. Fada mamaye. Yawa irin kure, yawa irin kure gubanta.